ruwan sama haƙiƙa magani ne, ana magani da ruwan sama. Saboda haka ruwan sama, kowane ruwan sama, amma wanda ya fi daraja shine wanda ya sauka dama na farko, wanda ya sauka dama na farko. Ruwan sama da ya sauka dama na farko shine mafi darajar ruwan sama wanda ya kamata a ce an yi magani da shi. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya kasance tare da mu wani lokaci, muna tare sai ga ruwa daga sama ya sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yaya sashen suturar shi, ya yaya sashen suturar jikin shi, sai ya hita ga ruwan, sai ruwan ya dake shi. Sai suka ce, ya annabin Allah, ya kai fita ruwa ya dake ka? Ya ce, ai wato wannan ruwan sama sabo ne, yanzu yake daga wajen mahalicin shi, yanzu yake daga wajen mahalicin shi. Wato ya ce hadisu ahadin bi rabbi, wato yanzu yake daga wajen mahalicin shi, don haka na fita ya buge ni. Malamai sun yi magana kan wannan hadisin nan, muttafaqun alaihi ne. Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan ruwaya ta Anas dan Malik ruwayan Muslim ce. Akwai ruwayar Bukhari wadda Abu Huraira ya fiddo shi, cewa sai muka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya annabin Allah, ya ka fita ruwan sama ya dake ka? Ya ce saboda in samu albarka. Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mai albarka, albarkar nake so in samu. A wata faɗa an ce manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya yi magani da wannan ruwan ne akan abin da yake damun shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi ya fita ruwan ya buge shi. Sunna ce tana nan azajjiya ga mai lafiya da mara lafiya, in ruwan saman farko ya zo mutum ya fita ruwan ya buge shi. Ga mai neman lafiya ya rage kayan jikin shi, ya cire hula, ko in mace ce a cikin gida inda ba za a ganta ba ta cire kallabi, ta fita ruwan saman nan na farko ya buge ta sosai ko ya buge shi sosai. Duk abin da yake daman mutum da wannan zimmar Allah subhanahu wataala zai bashi lafiya. Ya tari ruwan saman daga kai tsaye daga bisa din, ba wai ana nufin ruwan ya zuba bisa kwano ba sannan ya sauka ƙasa mutum ya kwasa ya wanke jiki, ko ya zuba ƙasa mutum ya ɗiba ya wanke jiki da shi. A'a, ana son ruwan da ke zuwa daga sama kai tsaye ya daki jikin mutum, ruwan da ke zuwa daga sama kai tsaye ya daki jikin mutum, saboda wanda annabi ya yi amfani da shi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya daki jikin mutum. Wannan abu muna iya ganin shi ko yanzu da zamani ya zo da shi, wato masana masu amfani da wato ruwan sama wajen yin abubuwa na nau'in magani, kamar irin abin da ake yin hydrogen dinnan da sauran abubuwa. Hatta maganan ruwan batir dinnan, ruwan batir, in ka je kamfani inda suke ruwan batir, ruwan sama suke tarba, amma ruwan saman sai su sa antenoni na roba, wato su sa waɗansu kaman wato abin nan mazubai su tare shi da roba. Wato mana in ruwa ya sauka bisa karfe ya kashe masa waɗansu cells masu amfani, in ya sauka bisa ƙasa ya kashe masa waɗansu cells masu amfani, amma kai tsaye daga saman. Ko kuma in za a tare shi da wani abin da yake wato ba karfe ba ne ba kuma wani abu ne wanda yake zai iya taɓa lafiyar ruwan. To in an fita kai tsaye aka tara aka sha, walkam kenan. In an fita wato aka tara da wani abin da yake wato roba ne ko tukunya da faffa, ƙasa ce amma an dafe an gyara, walkam kenan. Don haka wato shi ruwan sama, kamar yadda waccan aya cikin suratul anfal ta ambata, magani ne. Ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ruwan ya dake shi saboda neman albarka. Wannan wato malaman tafsiri sun fassara wannan wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa